Hello friends, top 5 videos from this December. Wannan su ne shahararrun fina-finai guda biyar wanda ba sama da su da kamfanin Sultan a wannan shekara ko a wannan Disamba ɗin da muke ciki. Fim na farko shine fim ne suna asali, fim ne wanda aka ji daɗin shi gaskiya. Na masu buƙatar fim ɗin soyayya da barkwanci ta wannan fa fim ɗin fim ne na musamman wanda zai share muku hawaye. Bayan nan akwai fim mai suna Jan Hali. Kai da ka fim nan dole ka san akwai cakwakiya da ka ga wa'innan mutum uku dole ka san akwai me za a yi. To bayan nan akwai fim mai suna Dashi. Fim ne wanda kamfanin Sultan suka fassara, fim ne wanda ya yi matuƙar kyau sosai da sosai. Bayan nan akwai fim mai suna Haure. Fim ɗin nan ya yi matuƙar kyau sosai da sosai, in dai faɗa ake magana ba magana. Ga masu buƙatar fim na barkwanci to fa ga fim na musamman mai suna Rikicin Tagwaye. Wannan fim ɗin za ku yi matuƙar jin daɗin shi fiye da yadda kuke zato guys. Fim ɗin ya fita sosai, kamfanin Sultan ya fassara shi. Bayan nan akwai fim mai suna Sangami. Kai wannan fim ɗin ba sai an gaya maka ba. Ajiez Kumar shi ne ya fassara wannan fim ɗin, sannan fim ne wanda ya samu mutane wajen miliyan 5 views waɗanda suka yi wannan. Kai gaskiya wannan fim ɗin ba a magana. To bayan nan akwai fim mai suna Wasa da Wuƙa ko Wasa Wuƙa. Fim ɗin dai gaskiya ya yi matuƙar kyau shi ma sosai da sosai. Na Ajay Devgn ne kamar yadda kuke gani. An riga da an saki fim ɗin tun 11 ga watan 12 na wannan wata da muke. Mun gode sosai da sosai da kasancewa da mu. Mai buƙatar waɗannan fina-finai akwai lambar waya ta zai iya ɗauka sai ya bibiye mu domin jin ƙarin bayani. Mun gode.